أهكذا أرشك؟ قالت كأنه هو. وأوتينا العلم من قبلها وكل مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كادت من قوم كافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا افرج علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. غاشي الله سبحانه وتعالى mai kowa mai komi gwani mai duhun dare da hasken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na alqur'ani da ke kofar sauri a wannan rana ta talata wadda ta yi daidai da 21 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya ta annabi Isa alaihi salatu wassalamu kamar yadda masu tarihi suka ce ba dan komi ba sai dan tunatar da kawunan mu haduwar mu da mahallicin mu shine Allah din wanda muna cikin suratul naml ko hakiki inda jiya muka kwana a aya ta 40 daidai da karfin mulkin Allah nan ne kuma zamu tashi inda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin annabin Allah Sulaimano shine karatun mu ko a lokacin da yake tambaya ifrit yace zai zo mai daga dan wannan mata tun gabanin ya miƙe daga matsayin da ake na wannan zama da akai to lokacin da wani shi kuma yace zai iya kawo gadan kafin a kimta ido lokacin da za a waiwayo a ga wake magana sai aka ga gadan ma har ya zo yace to wannan baiwa ce daga wurin Allah mahalici kawai an kawo wannan a matsayin jarabawa shin a yahudiya ko ku za a kafirce wanda duk Allah ya mabaiwa ko ya dan uwansa baiwa ya ga girman Allah ba huzunu ba komai yayi godiya ga Allah ta wannan sakamakon godiyar akan sani wanda ya kafirce ma'ana yayi akasin godiyar to lalle ya sani Allah mawhalici mawadaci ne kuma shine mai girma shi gaban karatunmu ga gado ya zo ga Sulaiman ga sauran jama'a kuma kowa ya tabbatar da igadan ne ya zo ala nakiru laha arshaha sai ya ce to abinda nake so shi wannan gadan nata a canza shi wasu suka ce a balla nan wasu suka ce a fenti ne kawai aka mai a dai canza mai kama an canza mai kuma abinda muke so idan ta zo manzura za ta duba mu ga shin a ta tadi za ta shiryu ma'ana za ta iya gane gadan nata ne am takunu min alladhina la yahtaduna ko ku za ta kasance daga cikin irin waɗannan wanda ba su da basira dan abin hawansa ko yaya ko dan abin amfaninsa ana dan canza mai launi shikenan wani sutura jikin shi ma da an je aka rina ta wallahi wani korinin aka yana ganin sai ce wallahi wannan kayana ne haka akwai wani yaro da ake magana tsawon lokaci mota uban aka sata aka je aka canza mata fenti amma injin din ne cikin gosulo kawai ana taka mota yace wallahi wannan din mota ba bace kuma ka aka bincike sai ga kan mota ta tabbata ita ce jin ƙarar injin din kawai ana takawa yace sai ce wallahi wannan mota ba bace wannan aka ce falamma ja'at ga mata mai mulki mai suna Bilkisa na'am ga gadan Bilkisa ga annabin Allah Sulaimana ga taron jama'a wanda ta taho da su da wanda ta tadda ila sai Sulaiman ya ce mata an ce kina da gado na mulki tace kwarai kuwa yace to haka za arshiki haka gadanki yake mu ma kin ga wani irin gado nan irin na mulki naki haka yake Allah ka samu cika da imani
alat sai ta ce shine karatun mu ko haka yake ka annahu uwa tai shiru ta duba tace wannan kamar gado na tace kai uwa shine wannan Allah ka samu cika da imani tace kai wannan kamar gado na ta duba tace kai wannan shine gado na ne wuce na ilma kamilha mu ayar ga an ba mu ilmi tun gabanin ta da annabin Allah Sulaiman gaskiya ne wa kunna muslimina tun gabanin ta mika wuya to amma matsalar da aka samu wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillahi ya dakira da ita ko ya kange ta ko ya toshe ta wancan abin da ta zama tana abota wanda ba Allah ba inna kanat min qaumin kafirin ta zama daga cikin mutane ne wanda suka zama kafirai ba ta bautar Allah ba ta sallah amma yanzu dalilin zuwan ta wurin Sulaiman ta tabbatar da lalle Sulaiman annabin Allah ne lalle maganar Allah ita ce magana lalle bautar Allah ita ce bauta wacce bauta ta rana ba bauta bace ba gaskiya ne sai Qur'ani yake karanta mana yadda aka yi la la hadakul sarha da kyau falamma ra'atu hasbatuhu lujjatan وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين to a lokacin malamai ana magana cewa an ce wannan Bilkisu saboda kyanta kai aljana ce ai aljana ce kayya waye mutu waye dawo bayani na can dogo an gama taro kai ka san masaukin manya ai na daban ne ai riga an shirya inda za su je su zanna manya su tattauna magana taro daban maganar irin wannan meeting da za a shiga na manya kuma daban haka wannan abu ne wanda za a iya zawa ana buƙatar duniyar kowa ya ji shi kuma meeting ana buƙatar in an aiwatar duniya kowa ya gani ba jin ake so a lokacin ba menene za a tattauna ina solution ya za a yi meye ci gaba ya za a yi meye matsala to a magance kaza a yi kaza a yi kaza a yi kaza sai dai in abin ya gudana sai ku ga cewa kai ka aika wannan abin shiri yayi kyau an dade da tattaunawa an dade da ɗaukar matakan abin ina fata an gane to a lokacin annabin Allah Sulaiman an koma can an je an sa ido a gashin aljana ce mai kohoto in ka ɗauka Allah shiga ta fara il Allah ka samu shiga da imani wallahi duk wanda ya kuskura na tashi yace ina aye to zan tura shi rumma da mutum Allah ka samu shiga da imani annabin Allah Sulaiman na can sama yana kallo zaka ce aje a ce ma ita wannan mai mulki ta shigo ila laha sai aka ce da ita udkhul farha ta hausa man bene falamma ra'atuhu lokacin da ta ga wurin hasabatu sai ta yi tsammanin lujatan wurin mai zurfi ne ga ruwa male kwance wurin kawai kuma an ce ta shigo ana ce mata ta taho wa kashafat an saqayha sai ta ja ɗan suturin da ke jikinta ta janye ɗan makyange mata sai Sulaiman ya ga babu kohoto in ka ce aya ce je wurin malamin ta ya jawo ta shike jawo a eh ko da ta janye makyange mata tana tsammanin wurin ai ruwan kar ta je ta bata kayayyakinta in ta ratsa cikin ruwan irin ta janye kayayyakinta ranke da bismillah annabi Sulaiman ce shiga tana zawwa wurin kawai shi ainihin wurin ala sai ce innahu sarhum mumarradun min qawarir yace ai wurin an yi dade ne na glass an sa glass an dade wurin kuma an kawo ruwa an sa ba ka gane cewa ma akwai glass ruwan kawai kake gani wannan abin yasa tana tahowa kawai sai ta janye makyange mata kawai haka ma'ana ta dan janye zananta tunda mu nan zane muka yi sani
kawai sai ya ce a saki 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 wannan ai ba sakin zan yi ba da be ne an glass ne kawai aka shirya haji manya kai an dade ana ma duniya kawa alaji kuma gida na wadata ko kai ma wadaci ne in ka je gidan wadata alaji kai ka san ka je gida haka ba zan taba mantawa ba wata shekara na je da ni da wani zamu yi rakiya ta alaji ashir tankuri da alaji arabiu mai ta mun tai da mota zamu da motoci zamu dawo da su su kuma za su tafi umara akwai wani kokon mutum a Kano to sai aka shirya za a je gidan shi nan ana ta maganar wani babban dan kasuwa nan ya sayi gida a Saudiya shi ma wancan yana can yana kudurin sayan gida in yana maganar kudi alaji da ka san kamar wasa billahi allazi aatk radiyallahu anhu sai da ya rika cewa ce kasan su kana nan ƙarya gare su ta kudi wallahi shekaran gare ta kana ganin shi an ga ma yayi wata shiga kamar dan taba billahi allazi alazi amma sai da muka je gidan mutumin aka ce to aje can wurin aje kun a yi shirye-shiryen da za a yi kafin a dauko su da Allah a taho airport muka je alazi gidan mutumin gidan irin dabinan da aka bi gidan da su malam daga cikin gidan aka zagaye aka bude gidan kwalitar da ke cikin gidan duk mata da ta taho kawai da ta yi kyau da mota ta kawai sai ta yi bangaren ta kawai kaga ta ne can wajen ta kawai wannan ita shi ko kaga ana budewa kawai sai muka ne wajen hilin kwallo ƴaƴan kawai na ta kwallo cikin gidan muna shiga kawai sai wani ya auno kwallo sai fusa gilas din mu dam na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yayi ba na ce cewa amma ka gane akwai kudin kenan haba mala Allah ka samu cika da imani to gida na manya alaji ko manya suka je gidan manya suna gara sun je gidan manya kaga ita mai mulki ce amma saboda shi Sulaimanu na samanta wajen karfin mulki karfin wadata wadata ɗan uwa tun da dadewa tana tasiri karka kuskura wallahi karka yi kasa a gwiwa Allah ne mai bayarwa wallahi ita gaya masa gaskiya ita kwamawa ita gaya masa kuma in an samu jalabi aka buga wallahi na wani malami in an yi izawaka ayi izawaka maza a hita nema wallahi duk yadda ake roƙon Allah a jaraba nema ƴan uwa haka yake kana rika yanke kauna daga rahmar Allah mun san akwai kayan suna tare gurin Allah haka yake shi yasa muke roƙon sa ya ba mu masu yawa ya ba mu masu albarka na malam mutala ai ba zan taɓa mantawa ba da zan ina je wani karatu na malam ya musu kai na aljanna ɗiba farko na ce malam mutala ya riga ka ai aljannan nan ɗiba farko alaji Allah ka samu dace albarka na budar qur'ani yace mutu to wannan kawai glass ne aka aka daje halat sai ta ce rabbiya Allah inni zalamtu nafsi ni na cuci kaina ita da kanta mai mulkin abin da take cewa kenan Allah amma yanzu wa asalamtu ma Sulaimana lillahi rabbil alamin tace na musulunta na miƙa wuya ma'ana na musulunta tare da Sulaimana ma'ana yadda Sulaimana yake bautar Allah to ita ma ta miƙa wuya za su ci gaba da bautawa rabbil alamin Allah malicin kowa da komai gaskiya ne Allah ka samu cika da imani ɗan uwa kar ai ƙasa a gwiwa kar ai ƙasa a gwiwa a ƙara jajircewa a ƙara dagewa duk abinda Allah ke bayarwa komai wallahi kar kai ƙasa a gwiwa kar kai tunanin ba za ka samu ba dage da roƙon Allah dage da addu'a in Allah ya soya da za a samu duniya da lakira dukka babu wanda Allah ya gina wai dan tunanin kanshi wallahi babu duk girman aljanna Allah bai yi ta wai dan ya je shiga ba a yayin ta ne dan bayi haka wallahi kaga duk masifar da ake gani ta wuta Allah ya tanada ta ne dan bayi kuma wallahi duk wadata da ke akwai a duniya Allah bai yi ta dan kansa ba a yayin ta ne dan bayin sa kawai haka kuma ita wadata ta duniya karka ce sai mu'minai kawai bayi in dai bawa ne na Allah wallahi kana nan kai ta karatu kai ta yi kai ta waye kai sabka kaza kai zo kai wane ne kaza kai waye kaza ka gama Allah ya hana ka kusa ya ba in yamuri hitsari ma in zai daga tsza ya kunci kaf yana hitsari yana hito kuma ka je kai gama sallar ka gama karatun ka samu kudi ya zo ci riba da kai mai kwari Allah ya ce na yarda da haka wadata ce ta duniya shi yasa arziki na duniya
duk in aka ce ana rububin nema tar hannunka amma kai taka tsantsan wurin nemawa kar ka je ka nemo makanka masifa kai hakuri ka dage kai ta addu'a kai ta neman halalin naka a wannan hanyar da ka seto ka taho haka wallahi haka Allah zai taimaka maka zaka ci zaka sha zaka yi hidima zaka yi komai idan kuma ka gurbata hanyar kai dole sai kai cuta sai kai zalunci to kuma haka zaka yi ta tahiya duk shekara duk kullun haka abincin ka sai kai ha'inci sai kai yaudara sai kai zalunci sannan ya samu wannan kuma ya tsarkake kuma haka nan tsarkaken zai rika samu yadda Allah ya san kawai da kai haka da ka dauka inda ka dauka ce haka kake gani ya ma to mu je kawai a ta haka dan haka duk masu nema mu rika gyarawa mu rika tsarkakewa kar mu kuskura wai mu ce sai mun yi ƙarya sannan mu samu ko sai mun yi rantsuwa abinda ba gaskiya ba sannan mu samu ko sai mun yi ha'inci sai mun yi almandahana sai mun yi algush manzan Allah na cewa man gashana falaysa minna duk wai jawo ai Allah shiga ta mala ya ce man gashana falaysa minna duk wanda ya algush bai tare da mu duk mai algush manzan Allah cewa bai tare da shi to nabe za ka yin algush a hudda ka sai kai algush sai ka hada wannan mai kyau da mara kyau sai kai abinda zaka zo ka kawata a zahiri mai kyau a badini mumunna wallahi wannan ba daidai bane ba haka shi Allah ka samu dace albarka annabi da alqur'ani to daga nan sai qur'ani ke ce mana laqad arsalna ila samud aqawm salih na'am la nu'budu فإذا هم فريقان يقتسمون نغودي كاو الله سبحانه وتعالى ولقد حقيقا با شكا با كوكونتو ارسلنا مومكاي ايكي الى ثمود زوا غا سموداوا اخاهم صالحا دان اوانس انبين الله صالح انبي صالح نا زوا ياتي مسو انعبد الله كچغبا د بوتر الله فإذا هم فريقان جماعه سي تكسو بيو يقتسم انا تهسوما wannan su ce abinda Salihu yazo da shi daidai ne wannan su ce abinda Salihu yazo da shi ba daidai bane ba din sai ka hada suka ce dukan manufarsu daya kin kaga sun rabu haka yake ina fata an gane to shine husumar wannan sun yarda da abinda Salihu yazo da shi wayannan fa basu yarda da abinda Salihu yazo da shi ba suna jayayya daga nan sai qur'ani ke ba mu labarin yadda ke faruwa qala ya qaumi in ji salih yace ya mutane na limatas ta'jiluna bi sayyati wai dan menene kuke gaggawar zuwa da mummuna abal alhasanati tun gabanin ku zo da kyakkyawa idan kun yi laifin kiran da ake muku shi Allah da ya aiko ni mai yin afuwa ne to laula tastaghfiruna Allah dan me ba ku yi nemi gafara gun Allah ba dan me ba ku yi istighfari ba ku yi istighfarin mana la'allakum turhamuna shi Allah in kun roke shi afuwa kuka yi istighfari zai muku afuwa an dade ana ma Allah laifi Allah ya rade na mu bayi afuwa mu zamo masu yawaita istighfari mu zamo masu yawaita istighfari wallahi da mun samu matsala ta ruwa al'umma a dunguma ai ta istighfari da an samu matsala ta ruwa ai ta istighfari ana da matsala ta talauci so ake ya kwaranye wallahi ai ta istighfari sai kwaranye haka yake ana da bukata haihuwa ai ta istighfari Allah zai bayar da haihuwar kai ɗan uwa duk wani abin da ake da bukata mabudin shi na farko istighfari duk abin da zaka zauna ka roki Allah akan sa to idan ka zauna kai zauna kai sallah kai sallah kai ibada zauna to buga istighfari sanan dauko qur'ani buga ka gama salatin annabi sake maimaita istighfari Allah subhanahu wa ta'ala na kawo gudunmuwa cikin istighfari sanan
laifuka ake yi ana son a bari a yawaita istighfari zunubai suka yawa a yawaita istighfari sai dai matsalar dake akwai guda daya malam mutala kyautata istighfarin yin istighfarin yadda ya kamata haka yake ba kuma irin istighfarin da mafi yawancin al'umma ke yi ba lillahi wa rasuli wannan istighfarin ana yin shi amma ba irin shi Allah ke so ba abinda ake so wurin istighfari kana roƙon gafara kana sanin menene kake fada astaghfirullah wa atubu ilayka astaghfirullah wa atubu ilayka ko astaghfirullah astaghfirullah ko rabbi ghfirli subhanaka tubtu ilayka gashi nan dai amma ka rika sanin me kake fadi ba irin istighfarin nan ba astaghfirullah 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 ka san astaghfirullah amma jantar mun kake kuma da ka jawo sai ka kama wannan dan ka ja astaghfirullah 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 kuma nan ana magana kana ja kana ja shi ma da ka kai kuma sai ka ja kuma kace istighfari dubu kai to karshe kai dubun amma babu dai wanda Allah ke so ina fata an gane to a rika kyautata istighfari istighfari abu ne wanda ke kankarar laifukan bayi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mamu afuwa ya kankare mu zunuban mu duka gaba daya Allah ta'ala kama iyayen mu afuwa dukkan laifuka da kurakuran su Allah ka yafe musu malaman mu Allah ka yi musu afuwa waɗanda duk suka gabata da su da iyayen mu da kakannin mu Allah ka yafe musu masu rayuwa kuma da mu da su Allah ka mu arzikin cikawa da imani da mu da almahajiran mu dukkanin zunubai musamman wannan karni musamman wannan rayuwa da muke ciki irin wannan lokaci wanda zunubai ne kullun dare da rana cikin su muke kana zauna gidanka zaka ji wani bala'i kawai ya duro zunubi ne za a ci gaba da rubutawa ka hito kofar gidanka haka zaka gani kana cikin huddaka haka zaka gani inda ka tawo haka zaka gani inda za ku zauna in ba kun dauki matakai ba wurin zaman naku yaku ne amma sai ku kawo mu kanku zunubai kowa ya tashi da tumbi nashi to ɗan uwa in ba muna istighfari ba in ba muna roƙon Allah afuwa ba wannan bala'o'in in aka tara mu su ina za mu da su ranar tashin kiyama ina fata an gane to Allah kai mana gafara sai Qur'ani yake ce mana yaya qalu dayyarna bika wa biman ma'ak aha qala da'irukum inda Allah balam tuqawmun tumtalun duka wannan nuni da annabin Allah Salihu yake ma wa'annan bayi domin su roki gafara gun Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin laifuka da kurakuran su dan Allah ya musu afuwa madadin in ma ba za su yi ba su shiru sai sharri da kazafi ya biyo baya alu suka ce bayyarna bika wa biman ma'aka mu gaskiya mun ma talauta talauci ya shayin ka dalilin wannan wa'azin da ka zo kake yi kamar irin abinda wasu baraye ko wawaye ko meye zan iya kiran su ma zaka ji suna ambata makaratun alqur'ani su ce ba dole masifa ke a daba duniya ba ku duba ga yadda ake karanta qur'ani a zo ana wa'azin ana karanta qur'ani gayan shi yaran kanana na wa'azi da qur'ani gafini ana gani wanda manzon Allah ya ce ma ire-iren wannan a kashe su jinin su ya halitta Allah ka sa mu cika da imani suka ce to Salihu mu ta dalilin wannan wa'azi ma da kake mun talauta da kai da wa'annan ke wanda suka baibaye ka suna goya muka baya to wannan bala'i ne kuka zo mu da shi ba alheri qal sai annabin Allah Salihu ya ce musu ba'irukum inda Allah in kun ga talaucin ku to wallahi daga Allah ne haka balantum bal antum qaumun tuftanun ku dai mutane ne wanda dama za a jarabce ku ku mutane ne wanda yake abin jarabawa ku mutane ne wanda yake abin jarabta saboda saban Allah ku yayi yawa dole ne Allah zai jarabce ku da abubuwa ka bi Allah ma ya jarabce ka ina ga ka saba masa ka bi Allah kana ta roƙon shi kana ta roƙon shi ka auna ka haska ka tinkayo menene gumaguman laifukan ka tsakaninka da Allah domin ka bari samun biyan bukatarka baka komin ba kai kai ta roƙon yace ban ga dama baka ba to ina ga kana saban shi kuna dadi da shi in karshen ka yazo kashe kaza yi to ina ga kana saba mishi
shi tsarin Allah haka yake haka yake to abinda Salihu ya nuna musu kenan yace wannan kawai daga Allah ne kawai wata jarabawa ce ku da ma kuma bayi ne abin jarabawa sai Qur'ani yake ce mana yaya wa kana fil madinati tas'atu ra'im me suke yi yabsuduna fil ardi wa la yaslimu kaji kai Allah subhanahu wa ta'ala yace to ai su wa'innan mutanen da Salihu ba zai yi farin jini a gunsu ba ba za su yarda da da'awatar annabin Allah Salihu ba abinda yasa ba sa jin dadin wa'azin ai wa kana fil madinati cikin garin ya kasance tisatu rahadin akwai kungiya guda tara yubsiduna fil ardi banna kawai suke bayan kasa wala yuslihuna ba sa gyara ma'ana kulaf kulaf ne wani na da gidan karuwai wani na da cinema gidan kallo wani na da wurin wasanni wani na da dukkan ire-iren wannan duk hanyoyi wani na da gidan giya wani na da wurin wasannin da za a je a yi kada-kada a hole a biya kuɗi suna samun kuɗin shiga irin wannan ƙungiya guda tara ce mai ƙarfi a cikin gari kuma duka waɗannan ƙungiyoyin mabannata ne ba masu gyara ne ba to sai aka tayar da annabin Allah Salihu yana wa'azi yana nuna cewa waɗannan abubuwan da ake yi ba daidai bane ba su kuma a iya tunanin su idan wa'azin Salihu ya karku to al'umma za su yanke musu baya za a daina zuwa gidajen wasanni gidajen banna duk inda suke samun kuɗaɗe za a daina ina fata an gane to abinda su waɗannan mutanen suka haɗu to su ne suke kwarewa annabin Allah Salihu baya abinda kawai suke so a shimka barna amma magana gyara babu shine Allah subhanahu wataala ke bamu labari su fa mabannata ne matsalar su wala yuslihuna ba sa gyara kai duk irin abinda suke yi suka ga annabin Allah Salihu da awa yake ta yi kuma wasu na fahimtar Salihu to kawai sai suka yanke shawara cewa qalu taqasamu billahi illa nabaytanahu alahu summa lanaqulanna liwalihi ma shahidna laka ahli sannan wa inna lasadiqun to wa'innan mutane masu gidajen wasanni da banna da duk wasu abubuwa dai wanda ba sa kaunar wa'azin nan aiko sai suka yi mutun suka hadu to babban matsalar da ke akwai garin nan shine Salihu matukar muka bar shi yana wa'azin nan to mu makashin mu ya bushe ƙarshe wata rana abinda za a mace wani garin nan sai ka rasa shi to meye solution meye mahita alu kawai suka hadu suka yanke shawara guda taqa samu billahi suka yi rantsuwa da Allah cewa lanubayyitannahu za su bazar da Salihu ma'ana za su kashe shi wa ahlahu da duk waɗanda ke tare da shi summa sannan a waye gari sai su zo lanaqulanna liwalihi ga masoyan shi Salihu kenan su zo su ne farkon ƴan jaje da nuna damuwarsu ma shahidina mahalika ahli ba mu sanya akai aka shi wannan bawan Allah ba laifin me yayi ya hayyu ya inna lillahi kai wannan kasa ina za mu sakan mu sai mu zama daga cikin masu ƴan jaje mu zama haka su kuma sauran mabiya na annabin Allah Salihu wa inna lasadiqun za su ga cewa mu masu gaskiya ne babu da hannu ciki babu ruwan mu abinda zamu yi kawai kenan an dade ana kulla ma gaskiya makirci an dade ana kulla ma mabiya gaskiya makirci sai dai istikbaran fil ardi wa makar istikbaran fil ardi wa makar sayyi wala yakul makar sayyi illa bi ahli da kyau gani na babban sai illa sunnatullah wali mutane in an yi da'awa in an yi wa'azi idan an isar da sakon Allah mutane sun dade suna girman kai a bayan kasa kuma sun dade suna kullakullan makirci game da masu isar da sakon Allah game da waɗanda suke rike da gaskiya shi fa wani kai ba ma mai wa'azin bane ba amma ta dalilin zuwanka wurin wa'azin kai ba wa'azi kake ba ba mai jan baki bane ba a'a na cin zuwa makarantar
wannan kawai zai sanya kawai sai gaba injini kai ma ya shahe ka ce shi ma tare da su yake wallahi tare su ne me yasa zuwa kake kana jin gaskiya in wani abu ya tashi za a iya kulla ma makirci in wani abu ne ake ganin na samu to banda kai ya za ku sanya mu wani mutum dalak dalak da shi wai waye ma ya ce a sanya wani mutum dalak kuke sunan shi dalaka ji to ashe ma dan gwa dan gome me an wani sau irin wannan mutanen cikin gwa kai ka goge shi dalak very stupid go goge shi dalak kar ka damu me yasa ake ma haka ne saboda ka rike gaskiya me yasa littafin Allah ne kake zuwa kake saurare shi yasa bakin jini ya hauka to ina ga masu isar da sakon wanda ake ma wahayi farkon abin a bakin sa ake ji kai ka san sai dai tsaro na Allah to an dade ana ta kulla kullan makirci amma wallahi kul makaru sayyi arshan makirci yakan juya ya koma ga mai yin sa to anan wurin ma haka Allah ya ce wa'annan mutane da suka shi wannan shiri ga annabin Allah Salihu Allah ta'ala ce to sun shirye makirci Allah fa da kansa yake cewa sun shirye makirci makirci na kun ba karaman makirci ba amma dai karanta mini malam mutala mu ji me ke faruwa makaru makara da kyau wa makala makara wa hum la yashurun Allah subhanahu wa ta'ala ce wa'annan mutane na Salihu da suka zauna suka gama shirin da za su shirya nasu je su kashi annabin Allah Salihu tare da almajiran sa kaf gaba daya Allah ce kai wa makaru makara kai sun shirya makirci sun yi tanadi amma matsalar da ke akwai wa makarna makar Allah ce sai muka warware su iya abinda suka sanin sai muka kulla musu wanda bai warwaruwa a hannunsu wa hum la yashuruna su dan ba su da sani ne sai qur'ani ke ce mana yaya fanzur kayfa kana atbatu makarihim inna dam Allah subhanahu wa ta'ala ce kai mai sauraro sa ido kai kallo shine fanzur duba kaifa kana aqibatu makrihim a karshen masu kulla makirci ke kasancewa ba kyau domin me di yadda aka kulla di yadda aka shirya kar a rufe daki eh zai dawo kar a rufe daki zai dawo shi yasa ina ƙara kira ɗan uwa dan girman zati wannan hilin na duniya wannan duniya da muke rayuwa cikin ta karka kuskura ganin Allah ya ma wani baiwa ganin Allah ya ɗaukaka wani ka zamo da kai za a kulla makirci a riƙa kudirin taya za a karya shi ya koma baya ka kashe kanka wallahi ka kashe kanka matsayinka na wanda ya san gaskiya ka koma kuna ganin taya za a karyawa ne taya za a kullamawa ne taya za a koruwa ne taya za in aka mai haka ai shikenan an gaba da shi to wallahi tallahi kun mai noma kun zuba taki in dai Allah ne dan adam Allah ya ce zamo kai ka sa hannunka cikin cewa kar a zamo wannan ba naka bane ba sannan ina ƙara kira ga dukkanin mutumin da yace yayi imani da littafin Allah ka yarda da daukaka daga hannun Allah take dukkanin baiwa daga hannun Allah take dan Allah na menene wani dan adam yadda aka halice ka haka aka halice shi da za a halice ka ba a yi shawara da shi ba da za a halice ka shi ma ba a yi shawara shi ba kai ma da za a halice shi ba a yi shawara da kai ba in mai badawa zai baka bai shawara da shi in za a baka ba a shawara da shi kai ba a shawara da kai rayuwar nan duka Allah ne ke tasarifin ta duka ta bayi shin na menene wani zai zo ya tsaya maka a gaba dan Allah ko wani lokaci mu ta kallon Allah idan muna kallon Allah ko menene zai zo mana da sauki ko me a rayuwa zai zo mana da sauki kuma wallahi da zaran Allah zai ce wane ya zamo ka ce ba zai zamo ba to ka daura karanka a ranar inji malam Bahaushe Allah dai bai fasawa da kai in kashewa ne ba zai zo ya kalli idan ka ba ya bar tsohuwarka gabanka kana rungumar ita wallahi tallahi sai za ce malaika zalimin ranta ya za ka yi gabanka zai karbi matarka gabanka zai karbi danka ganin idanka bai hana daukar ran to kuma haka gabanka zai zo kare ni yaro tun shekaru kai mawadaci ne
yaro ya zauna karkashin ka ya koyi irin wannan sana'ar da kake wannan sana'ar irin wanda kake kuma yaje Allah mai daukaka sama da kai ya mallaki abinda baka mallaka ba wannan iko ne irin na Allah ganin wannan ka samu bakin ka lizzami ka sama bakin ka lizzami ita addu'a Allah ya tsare masa kila kai ma Allah ya tado danka a irin wannan sana'a ko a nu bangare kuma Allah ya daukaka shi sama da wancan din wa ma zalika ala llahi bi aziz ba abu bane mai gagarar Allah duk in zai yin abin sa sa ido kai kallo naka kai dai tuku addu'a Allah ya sa alkari Allah ya tsare amma muddin ka ce wannan abun bai yiwa muddin ka ce so kake sai ka kariyo shi da harshen ka har kai ka ga mutane haka kawo muke jawo mutane ga mamaciya amana su ka gara nan nan kwana kwana ne to duka yau me ina zai samu wancan abun alaji to kai kuma zo ka gwada menene wanda ya dauka naka ya sata maka babu alaji Allah ne mai yi haka yake gada ma yabo kowa baiwa ka lura a makaranta ko ce ina ji kamar mun danyi bayanin nan za ka zo ka bude makaranta kana makaranti aran manka ko ka rubuta ko baka rubuta ba kai da ka zauna kai darasin amma Allah ya mai baiwa da wallahi bai maka ba kai kanka daga kama karatun shi daga lafazan shi za ka gane cewa Allah mai baiwa da bai maka ba to sai ka ce shi ma wannan abun ba yiwa Allah ka samu cika da imani mu yadda da Allah ke yi ɗan uwa to duk wanda Allah subhanahu wataala ya daukaka wurin isar da sakon Allah to kuma karan arena da kasai ba dan gidan wani bane ba da mumi zai ga mu ba wai ba ma ba wani bane ba yoshe yayi karatun mumi zai ga mu a a saurari sakon na Allah ne abinda ke daidai wanda kaji an ce ayi kaza kai kuma ba ka yi duk ku ci gaba da yi ba umarnin sa bane umarnin Allah ne ai shi wannan abin na daga cikin babi na jarabawa dama kuna ganin abin arena arena sai Allah ya ce to haka za a yi in zaka tafi aljanna ka bi shi in baka tafi aljanna eh hakuri ka tai wuta kawai da yanzu kai ka yarda a rayuwar nan ka gama ta ce ka tai wuta ai koya ne baka bukata to ma'inin abu shine kawai mu zo mu bi dokar Allah idan muka ji sako kowa yake isar da shi na Allah mu dauka mu je mu aiki a a hani ne yayi ba shine ya hana ka ba Allah ne ya hana ka Allah ka ba mu ikon hannuwa sai Qur'ani yake ce mana yaya fatil kabuyutum kawiyatam bima zalamu mai saurado inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun fatil kabuyutuhum wancan gidajen su ne kawiyatan sun wohinta sun koma empty an kashe mutanen an bar gidajen me yasa aka yi haka bima zalamu saboda zaluncin da suka yi na kimbin dokar Allah inna mai saurare kai sani fi zalika cikin wannan la'ayatan akwai aya la'ayatan akwai abin lura amma sharadi liqaumin ya'lamuna ga mutane masana Allah samu daga cikin sa rabbi zidni ilma nan wurin sai yake cewa wa anjayna allazina amanu wa kanu yattaqun to lokacin da aka zo halakar da su mu'minai fa sai Allah ya ce ai akwai wani alƙawali kullalle wanda duk bala'in Allah in zai zo a halakar da alƙarya dankin gaskiya to mu'minan da suka yi yarda da gaskiya shi kuma Allah ya ce ba zan bari su suna ciki ba a alƙawali ne daga Allah duk lokacin da za a zo a halakar da al'umma dankin gaskiya to duk waɗanda suka yarda da gaskiyar su kuma sai an tsiratar da su wannan alƙawali ne daga wurin Allah kuma wannan alƙawalin baya tashi Allahu subhanahu wa ta'ala ce wa anjayna allazina amanu sai muka tsiratar da waɗannan da suka yi imani wa kanu yattaquna suka zama suna tsare mu dokoki Allah samu daga cikin masu tsare dokokin ka sai annabin Allah ludi shi ya aka yi mi yake ce ma mutanen sa walutan sai annabin Allah Lut kai Lut shi ma yayi gaganiya da al'ummar sa iz qala liqaumihi sadda yake fada ga mutanen sa su al'umma ne waɗanda a rayuwar su suna buƙatar barbaran namiji ba wai maganar mace ba a'a da namiji kawai inda sha'awa ta taso to magana da namiji ne kawai za a samu nan ake himorewa nan suka hijin dadi nan suka karkata
ga wannan masifar ta dalilinta wa'annan al'umman na annabin Allah Lot sai da aka gaggaba alƙarya dukkanta aka daga ta sama aka zo aka shinhida dakin na wuta a ƙarƙashi aka juya upside down ko sama ta koma ƙasa ƙasa ta koma sama da ƙafafuwan su da komi aka daga aka juyo aka kihwa kanin su cikin bala'in Allah saboda me saboda wannan barbara maza namiji ya barbare namiji ma'ana luwadi saboda wannan bala'in aka halaka da wannan al'umma yau gashi abun har daure masa gindi ake yi akwai shugabanni da sanin su ana shigowa da wasu kungiyoyi wai in kai magana wani na sanya auruwa ne kace saboda me wai har akwai kungiyoyin da za su kai tasawa su rika challenging naka ya zaka hana su akan me wace kasa ce ma za ta an bada dama kowa namiji ji ya aure namiji to amma ku sani ba fa Allah ne ya bada damar ba wasu al'umma ne tsinannun Allah wanda Allah ya tsine mu albarka irin tsinuwan nan da baki mai tsini tsit wanda Allah ya tsine musu albarka wanda babu kwata-kwata alamar rahama tare da su to su ne ke magana auren jinsi ko a Najeriya suke ko a nan suke ko a ina suke to duk wanda kaje na maganar a bari ayi auren jinsi ko mun kaga ya gina masallaci yana sallar tsinanne ne wannan dabi'a ce wadda mutanen annabin Allah Lut da suka yi ta wallahi ba su ji da dadi ba na yanzu ma in sun yi ta ba za su ji da dadi ba anan gaba ƴan luwadi su tuba su daina in ba su daina ba wallahi ba za su shirya da Allah ba gaskiya Allah ka sa mu cika da imani to annabin Allah Lut lokacin da yake fadi ga mutanansa me yake dalili wannan ai ba daidai bane ba a ce buƙatar da namiji sha'awa ta tashi Allah ya mai wurin hutawa shine ɗa mace ba namiji ba atatuna alfahishata kwa zaikewa alfasha zinan namiji da namiji wannan alfasha ne wa antum tubsirun alhali kuna ganin cewa wannan abun haramun ne bai da kyau na me za ku zo ku rika yin irin wannan aiki sai qur'ani ke ga mu me yake faruwa ayna qala tatuna rijala shawatan min dunin nisa bal antum qawmun tajhalun aynakum yanzuku latatuna rijala kwa zaikewa mazaje shahwatan da sha'awa min dunin nisa'i kuma da bayan mata ga mata me zaka yi da namiji Allah ga mata me zaka yi da namiji balantum qaumun wallahi duk inda kaga dan luwadi Allah ya ce jahili ne duk inda kaga dan luwadi in kaji ana professor wani Allah ya ce jahili ne ka kalli jahili kawai ai shine ya wannan a jami'a ta Chicago yana da waye a ina ne yayi waye a ina ne Allah ya ce ku kalli jahili haka akwai jahili bayan kasan kuma wallahi duk wanda ke wannan aikin jahili ne ya jahilci Allah bai san bala'in da aka tanada ba a daina wannan sana'a ta luwadi yanzu kai don Allah ko ba komi ina sai kaga baka yi niyyar kyauta ba amma in kaga ɗa mace irin wadda kake so take so ko wani abu sai kaga wani abin ana cewa wani hidima na tace a ba komi wallahi baba ai lahi Allah musamman inda sabbin kuɗi shedan na dan zurungura wallahi kaga far kawai nan mai gidan ku na ce a kawo ni kudin nika kana Allah eh amma sai ka je zance malam sai ga da yaro ya zaga ko sai kai fast ko ka ci kai shi nan shi ma na yaron gidan ku yake
Sultan sultan kai ka san muryar kada ta ta ai ba iri dewa ce ba wai ka ji dan Allah irin wannan lausassan muryar wai ka bata ka je ka kamo mai gashin baki da gemi wai shine abin biyan bukata kaji kare ka kai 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 k
baka gani fa ba ta ka ba sai baka santa ba dibaga wani in yazo mota in da yaje duba ya ga wata gata nan in ga mata sha kitso ta sha kunci kawai sai ya matsa to sai kawai ya matsa dan buhun shi kawai cikin mota eh tarabat da an jiji ga mota kawai rika haya ringe zace kai ba wannan Allah sai kike hakuri in banda mota ne zai hada wani da wani eh ya rashe rashe kawai sama wani haka kawai mota za ta hada sai ga ya so wannan ya ba yaranta ya so wannan ya ba yaranta miki alaka kare ita mace ce ina fata an gane in kana so tana so musamman kana son sai kaga za ta dan ja baya kuma da iko sai ga ana ta ayi wannan ayi wannan ayi wannan a dai muta barazana ko kuma a'a ka nuna kana son sai take ganin kai tana son amma irin dan jan aji na mata na zo a ce wallahi yanzu dai za mu dan fita ne kai hakuri sai gobe ka dawo in anan yace to ba ku mai mun yi waya okay sai na ji ka can tana dan tabo ka kit sai ta kashi ko da kudi a wayarta flashin naki na gane shi wayar ce ka san wayar mata ba kudi ta okay ina zuwa kawai sai ga an kankara kashi kawai allo da kawai ko kuma a'a yana da hanya da zai iya transfer ta account nashi na banki kawai sai da direct kawai an tura mata naira 2500 ga sana ko dan taskin 100 kai na a haka wallahi an gode wallahi kuma kake tunanin za ta kira ka wallahi karshe tana can kawai akwai wanda take so ba kai ba ai ta ga ganiyar tana janya tana mika ma wani can wurin sai dai ta kira shi shi wai ke wanda kike kira na ce ka dan Allah ka aje hankalinka ni ma wallahi ga ma kafata ta taba kasa ƙarya take wani ne lora mata kayan kawai kuma shi ba a kiransa sai dai ya sa kudi kuma ya kira mata abubuwa ne abu kai ne na rayuwa wanda Allah ya kawata su kuma ya halicci maza kuma ya sa musu sha'awar matan matan ma ya sa musu sha'awar maza to amma lalacewa ta zo maza na sha'awar maza mata na sha'awar mata wannan abubuwan jahilci wannan abubuwan jahilci Allah ka sa mu cika da imani in dai ana da buƙatar a samu hutu ko to a nemi ɗa mace a aura kuma ina baka shawara bu a hankali karka ce sai wance ko sai yawa na dubi daidai ajinka dubi wanda kake so wanda ke son ka in aka yi abin ya yi armashi ya yi dadewa da yawa kan bi kyau sai a kawo kyan sai ya koma na dan maciji ne kyan kyan bai biya bukatar da ake so ba to ƙara ka samu wadda kake so take son ka ba magana kyan bane san ne tsakani da Allah to shi zai sanya wa duk halin da ka shiga za ta iya hakuri da kai akwai wadda ita in ta zo ba kai take kallo ba abin hannunka take kallo za ta iya amince maka lahiya lau komai ai ta rayuwa amma me kai da kanka in kana da hankali za ka gano cewa wannan abin hannun nan shine haka magana tausayi tsakaninka da ita babu abin nan dai kawai to irin wannan ko zuri'a kuka fara samu matsala da Allah ya jarabce ka dan ya muka nuni in kai mai hankali ne wallahi za ta zo ta yi tsaye ce maka wani dan girman Allah ni dai abin nan ni dai gaskiya auren nan ya ishe ni ce wanda nake faruwa ne ce ba komai wallahi ni dai ka yafe mun
kayi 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 a'a talauci ne ta ga ya sallamo na cin ubanka tun cikin riga kamun ya maida kai tsirara take so ta hidda kanta duk juyin da za a yi wallahi in kai wasa sai ka ganku gaban alkali wallahi tunda cha ita bata yadda wallahi to wai ke me ke laifi ni dai saboda Allah ni dai bana son sa kawai wani abu ne na sirri tsakanin mata da miji ni dai gaskiya a raba auren nan wallahi tallahi na ni dai ban so ai nake auren nan ko to wallahi ban so dan kai a raba auren sai to kai wannan ka ji ta ce ba ta yin auren nan sai ran kai dai ni dai ina bukata biko sai ka je na baka biko ku je sha hudu rana ta guda kallalla baka je kai kai kabin nan ta ce ana dawowa ta ce mishi wallahi tallahi ni dai gaskiya ban ni na ga maka ranka dai mutumin nan yayi hakuri dan Allah ne da ya shafa mun lafiya ka ji faida ita ce ke test ita ce ke maganganu masu dadi ita ce ke wannan ita ce ke wannan yanzu kuma ta bijire da ma san ba na Allah bane ko rika bi a hankali ko rika bi a hankali ba wai kawai ka miƙe karin guga ba ka shashar da ta shasu taci kana kabai kabai tana ta biya auna rika aunawa bari fito da ma wadata ka a wurin magana aure tuku ba ita bace bari kawo ta akwai wanda su kuma iyaye kan yi tsaye sha'awar kai mutumin kirki ne ka je ka haddato alqur'ani kawai abin arziki yana ganin ya samu so yake ya da jikokin shi a ce sun daso wannan arzikin naka bari ya hada ka da diye shi kai kuma da kazo sai ka rika mata tunanin ya magana sallah cikin dare ana da tashi ko ya karatu cikin wannan izi kike ni wallahi take ni ma jiya ina da sauran wani karatu da gehe ko daga walati jadul kawai kallon ka take yi kawai shi ita ba wannan karatun take so kawai wannan walati jadul kai ka san wannan walati jadul ce ka take ta karatu Allah ka samu cika da imani to shi ma irin wannan abun akan samu matsala iyaye ku tsaya ku kimtsa gidanku har in kun san za ku yi irin wannan bugun gaban to ku tabbatar da menene za ku bada domin za ka dauki iyaka baiwa mutum ana cewa arama arama kuma ka zo ka jaza mai hawan jini ka tada mai hankali wanda duk bai shiga cikin irin wannan karamin ba sai da ka zo ka hada shi da iyaka kuma in matsala ta samu yazo yayi magana kuma ba za ka iya magance ta ba iyaye gaskiyar magana ku yi kokari ku dauki matakai kan ƴaƴayenku ko mutanen da take bugun gaba su ce ayi kaza ayin to duba ga ya suke da gidajen nan su haka shi ina fata an gane Allah ya sa mu cika da imani mu je zuwa malamin sallah lokacin sallah ya taho fa ma kana jawaba qaumi na'am illa an qalu akridu alaludin min qaryatikum dalili innahum unasin yatadahharu annabin Allah Lut da yake musu wa'azi yake gargadan su yanzu kwa zai kema mazaje da sha'awa koma da bayan mata yace ku dai gaskiya mutane ne jahilai fama kana jawaba qaumihi ai mutanansa wa'inda yake ma wa'azin nan wa'inda ake gargada bayanin su bai zama komi ba illa an qalu abinda suke cewa akhruju ala lutin ku kori annabi lut daga wannan garin a hidda shi wallahi ko ta halin kaka min qaryatikum daga alqaryan nan taku dalili innahum unasun yatatahharuna su mutane ne wanda ba su hawan takashi tunda ko ba su luwadin nan to gaskiya bai kamata mu basu nan cikin mu ba kai yanzu in ka zo da gaskiya kai tsaye kan gaskiya wasu mabannata ba za ku taba shiryawa ku zamo daidai da su ba wallahi ina ga ma gaskiyar magana kar ma a tsane ka ko kuma kar ka an ware ka karka damu kai kana daga cikin tsarkaku ne su kuma wancan fa suna cikin najasa ne kana neman a daureye su su fito daga cikin najasar kai kuma suna ganin abin kyama ne saboda me in so kake a zauna lafiya itsalle daga cikin tsarkin hado cikin wannan najasa to shikenan an zama duk daya amma yaya ne za a yi suna bisa wannan titin kana bisa wannan titin kuma ka ce so kake kai da su wai ku haɗu ku zama daya titin ai ba daya bane ba tsarin ba daya bane ba dan haka ba za ta zama daya ba kuma kai ma duk wani kwadayi na aganka da wani ko aganka kuna huda da wani ko ka san wani
in dai hanyar nan ba dai bace ka rika sa maran ka hakuri dan Allah matsayinka na wanda yace ya yarda da littafin Allah ka san ina ne wurin zaman ka ka san me yayi abu ka huddaka hudda ta duniya in ta hada ku tsaya wannan huddar karka kuskura duk wani abin da ba wannan hudda ba wannan alaka kuma ka ta shigo tsakani ku yi hudda ku karka yi zalunci kuma karka bari a zalunce ka kai tsaye kan gaskiya wannan shike daidai amma fa maganar ayyada da kai irin wai zamantakewa ta unguwa duk wasu abubuwan da ake so kake sai an yi da kai kana wahala da kanka ne ai in ka kana son haka to kuma bangaren su Allah ka sa mu cika da imani sai qur'ani yake ce mana yaya fa anjaylahu alahu ila ra'atu qaddarnaha min al-gadri fa anjaynahu sai muka tsiratar da annabin Allah Lut wa ahlahu da dukkanin iyalansa da almajiransa illam ra'atuhu sai matarsa qaddarnaha min al-ghabirin ita ta zama daga cikin wanda wa'incan bayin ma'ana wa'incan al'ummar masu mugun aiki to buƙatarta ra'ayinta tunaninta sha'awarta dukka ta tarkata ta koma wurin wa'incan ba wurin annabin Allah Lut ba ita dai tana zaune da shi ne a gangar jiki amma a zuciya tana tare da wa'incan mutanen gari ina fata an gane ai akwai al'umma da yawa ana tare da su a gangar jiki amma a zuciya ba tare ake ba haka yake da an tashi kowa sai kan bangaren sa amma kuma hudda ku ta gan abin nan din ku sai ku hadu kawai to annabin Allah Lut ya samu irin wannan a matarsa lokacin da bala'i yazo kawai sai Allah subhanahu wataala nuna masa to matar ka fa da matan ba mai imani bace ba kuma rabuwa ta zo kuma sai da aka rabu kuma wannan rabuwar har abada an rabu kenan ko kiyama Allah bai hada su gaskiya ne karka yi tunanin cewa tunda annabin Allah ne ya miƙe wallahi babu ba wannan magana gaskiya ne Allah ka sa mu cika da imani sai qur'ani ke ce mana yaya wa amma dalala alaihim madara fasaa madaril munzari wa innam bayin Allah na garin annabin Allah Lut da yake musu wa'azi masu barbaran maza Allah subhanahu wataala ce bayan mun tseratar da su annabin Allah Lut su kuma wa amdarna alaihim maqara sai muka musu ruwa mugun ruwa ba ruwan da ake ayi shuka ba fasaa matarul munzarina yayi muni ruwan da aka yi dankin wa'azi duk bala'in da aka sabkar dankin gaskiya wannan bala'in bai zuwa da kyau duk inda aka ce bala'i ya zo dankin gaskiya to wallahi bala'in bai zuwa da sauki Allah ka kiyaye mu sai qur'ani yake cewa yaya qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina tabe Allahu khairu namma tushriku Alhamdulillahi godiya ta tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Wa salamun amincin Allah zaman lafiya ya tabbata ala ibadihi allazina ga wa'innan bayin da asfafa wanda Allah ya zaba mu ma Allah ka zabe mu. Allahu khairun shin Allah shi yafi amma yushrikuna koko wa'incan da ake hada Allah ake ba su matsayi irin na Allah Allah shi yafi gaskiya ne sarakallahu alazim kuma alhamdulillah abinda muka fadi ya zama daidai Allah ka cika mu mulada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah kai mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka rarra ibadun mu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya matan mu da ƴaƴan mu Allah kai musu albarka ga albarkaci zuri'an muka sa karshen mai kyau fitin tunu da masifofi dukkan bala'o'in da ke bayan ƙasar nan Allah kai maganin su marasa lafiya mu gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita yan kaso mu masu jari ga hannu arami ko baba Allah ya barata da kimiyya albarka muna godiya ga Allah subhanahu wataala akwai daya daga cikin ɗan uwan mu wanda ɗan kidnaffers ɗin nan suka kama jiya muna magana sai gashi ashe ya zo masallaci yau maka ya zo ko ga yatan malam wa sunanka malam Isa ko to alhamdulillah malam Isa muna godiya ga Allah yadda Allah ya kubuto da kai daga hannun wa'innan azzalimai to mu ma Allah ya